idan kana so ka fara cryptocurrency trading ko kuma forex trading, ba wai ya kamata firstly ka je ka fara shiga academy ba ne. Misali, za ka ga guys da yawa suna so su fara forex trade ko kuma crypto, sai su je su samu wani academy online ko wani abu sai su biya kuɗi misali, sai su shiga wannan academy. Wannan ba shi ba ne testing da ya kamata ka yi. Testing ka yi ƙoƙari kai da kanka ka fara research akan shi field ɗin da kake so. Misali ka ce kana son crypto ko kana son forex, ba wai kamata yayi ka je ka samu wani direct ka biya shi sai fara koya ma ba. No, ka samu wasu ideas da kanka. Ka je online, akwai YouTube, akwai website ɗin da za ka je, akwai Google, akwai ChatGPT. Za ka je za ka koyi abubuwa a kai firstly ka san me abun foundation. Amma yanzu misali mutum ya zo online yana cewa yana koyar